Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na mu koyi karatu. Darasinmu a yau shine mathematics, wato lissafi a cikin harshen Hausa. Batu da zamu tattauna a yau kuwa ita ce place value. So, mece ce place value? Place value ita ce darajar kowace lamba a cikin lambobi. Misali, place value na 5 a cikin 350 ita ce tens. Place value na 5 a cikin 5,006 shine 1000. Fahimtar place value yana da muhimmanci sosai idan muka zo koyon operations. Operations na nufin tattara nambobi ko ɗebewa ko ninninkawa ko kuwa rarrabewa. Muna da wannan shine muke kira place value grid. Place value grid ɗin nan yana taimaka mana ne wajen sauƙaƙa yadda za mu gane darajar kowace lamba. A nan muna da unit, misali. Unit za mu ga ita ce in muna da kamar namba guda ɗaya haka. Ba ta goyon wata namba. So shi muke kira da unit. Idan kuma muka samu wani namba, misali ko 4 kuma yana goyon 3, wannan 4 da ke goyon shi za mu kira shi da tens. Idan kuma muka samu namba kamar haka da ke goyon nambobi 2, wannan namba place value ɗin shi shine 100. To haka za mu dinga bi har ya kai 10 million. Akwai wasu ma da ba mu yi magana a nan ba, amma a nan gaba insha Allah za mu duba su. Misali yanzu, idan muna da namba 152 wato 152, muna so mu gane place value na kowace namba a ciki. Idan muka ɗauki namba 2, namban da ke karshe kenan, ita ce unit ko kuma mu ce namba mara goyo, kuma value ta wato daraja shine 2. Idan muka ɗauki 5, za mu ga tana goyon namba 1. So kamar yadda muka yi bayani ɗazu, za mu ce 5 ɗin nan place value ɗin shi shine tens. Value kuma 50 ne. 1 kuma idan muka ɗauka za mu ga tana goyon nambobi 2. So place value ɗin shi shine 100. Value ɗin shi shine 100. A ƙarshe dai idan muka haɗe lambobin nan, za mu ga ya ba mu 152. Misali na 2. What is the place value of all the digits in 2347? Ma'ana menene place value na duk nambobi a cikin wannan namba 2347? So za mu iya gano ansan ta fuska biyu. Za mu iya amfani da yadda muka gano kamar na misalin baya, ko kuwa za mu iya amfani da place value grid. Yanzu muna da 2347. Muna iya duba wani namba ne yake karshe, shine 7. So shine za mu sa ya zama unit ɗin. Kuma value shi 7 ne. Idan muka ɗauki 4, za mu iya gani shi yana goyon namba 1. Kuma yanzu za mu tuna yadda muka yi bayani a baya, muka ce duk namban da yake goyon namba 1 za mu kira shi da tens. So wannan zai sa 4 ɗinmu ya zama tens. Value shi kuma zai zama 40. Idan muka ɗauki 3, muka ce nan unit mai goyo 1 shine tens, mai goyo 2 shine 100. So nan muna da 100.
value shi kuma 300. Idan muka zo kan biyu, za mu ga shi kuma yana da goyo uku, shi ne za mu ce mishi value shi, place value shi 1000. Asalin value shi kuma zai zama 2000. Yanzu idan muka haɗa duk wannan zai ba mu 2347. In muna so mu samu saukin karanta wannan, za mu iya irga lambobi uku ne daga unit 1, 2, 3 sai mu sa koma. Namban da ya biyo su shi za mu ce ma 2347. Za mu iya kuma amfani da place value grid. Wajen amfani da place value grid, abinda za mu fara dubawa shine wanne ne unit. Unit da muka ce shine namba da ya zo a ƙarshe ta nan hannun damanmu. So idan muka gane wanne ne unit, kawai zuwa za mu yi musashi a nan. Mun ga shine unit. Namban da ke biye shi zai bi, duk sauran nambobin haka za su bi. Nan za mu samu 4, nan za mu sa 3, nan za mu sa 2. So mun ga a sauƙaƙe ya nuna mana 4 ɗin nan tens ne, 3 ɗin nan hundreds ne, 2 ɗin nan 1000 ne. So in za mu faɗi in za mu karanto number za mu ce 2347 shine wannan number. So a ƙarshe za mu ga wannan shine unit, tens, hundreds, thousand. Misali na uku. What is the place value of all the digits in this number? Ma'ana menene place value na duk nambobi a wannan number? Idan muka ɗauki 7 yanzu, kamar yadda muka ce ita ce number ta ƙarshe, so place value ta units. Value kuma 7, 7. Units yana farawa ne daga zuwa 9, from 0 to 9 kenan. Idan muka ɗauki 6, muka ce shine mai goyo ɗaya, yana goyon 7, so za mu ce shi tens ne. Value kuma 60 ne. Tens yana farawa ne daga 10 har zuwa 99. Duk namban da ya fada nan tens ake kiran shi. Idan muka ɗauki namba da ke bi, wato 0 kenan, shi za mu ga yana goyon nambobi biyu, so muna kiran shi da place value ɗin shi zai zama 100. Amma a nan muna da 0, so value zai zama 0, wato 000. Idan da 1 ne a nan, za mu samu 100 a nan. In 2 ne, muna da 200 a nan. Amma tun da 0 aka bamu, value shi zai tsaya a 0. Namba mai bi shi ma 0, yana goyon nambobi uku. Shi ne muka ce shi place value shi zai zama 1000. Value shi kuma kamar yadda muka yi bayani a nan wajen zai zama 0. Value 5 kuwa yana goyon nambobi 4. Mun muka fara da nan muna da unit, tens, hundred, thousand, sai 10,000. So nan muna da 10,000.
A nan value, muna da place value ya zama 10,000, value kuma zai zama 50,000. So a nan, in 100, in muna maganan 100, muna maganan duk abin da ya kama daga 100 zuwa 999. In muna maganan 1000, muna maganan duk abin da ya kama 1000 zuwa nawa? Zuwa 9,999. So idan muka haɗa wannan duk gaba ɗaya zai ba mu 50,067. Bari mu rarrabe su da koma. Dama daga unit za mu irga nambobi 1, 2, 3 sai mu sa koma. So nan muna da 50,067. Za mu iya kuwa amfani da place value grid mu gane place value na nambobin nan, na kowane namba. So a wajen amfani da place value grid, farkon abin da za mu fara yi shine mu gane wanne ne units din. To mun riga mu gane wanne ne units din mu shine 17 da shine a ƙarshe. So a nan sai mu sa 7. Sai mu jera sauran nambobi a yadda suke a nan. So muna da 6 a nan, muna da 0, muna da 0, muna da 5. A nan za mu ga direct ya fito mana da place value ɗinsu. Yanzu place value na 0 shine 100, place value na 5 shine 10,000 kamar yadda muka ga baya, place value na 6 shine tens. So idan aka fito da shi za mu ga muna da 50,067. Kamar yadda muka ce, in kana da nambanka kana so ka iya karanto shi cikin sauki, sai ka raba shi, sai ka rarrabe su gida 3. Fari daga unit sai ka irga nambobi 3, 1, 2, 3 sai ka yi koma. Yanzu nan muna da 50,067 tunda ba mu da 100. Idan kuma kuka samu namba kamar haka, shi kuma za mu irga nambobi 3 daga unit. Ga unit ɗinmu shine 1, 1, 2, 3, koma, 1, 2, 3, koma. So nan za mu ga muna da 1,465,871. Jama'a a nan muka zo ƙarshen shirin namu na yau, sai ku kasance tare da mu a shirin namu na gaba. Ni ce Rukayya Abali, a huta lafiya.